Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da zuwa wannan babban tasha tamu mai albarka wato Amore na Goma TV, wadda yau ranar 14 ga watan 8 2024 muka yi tattaki, muka yi dogon zango, muka yi ziyarar gani ga ido a sabuwar kasuwa da ke cikin gari jihar Katsina. Ita dai wannan sabuwar kasuwa babu abin da ake cikin ta face gadaje da kujeru da katifa da kayan ɗaki na amare. Ganin yadda muka shigo cikin sabuwar kasuwar domin kawo muku shirye-shirye tun daga yadda ake haɗa gado, kujera, wardrobe da dai kayan ɗaki na amare 'yan kwalisa. Bayan mun shiga cikin sabuwar kasuwar tsakasindin sai dai kash, sai muka tarar da filaye waɗanda muka saba taddawa idan ana aiki. A lokacin da ake yin aiki can baya kimanin wata 3 da ya wuce, za ka ga ko hanya masaka tsinke ba za ka iya samu ba. Saɓani da yanzu in ka diba za ka ga santoci nan filin Allah ta'ala babu aiki, tun daga wurin da ake yin fenti har ya zuwa wurin 'yan fila sai dai ƙwarori muka samu ana ɗanyi. Amma duk da hakan yanayin na damina ya tsaida ayyukan, amma akwai waɗanda su kuma hakan bai hana su ba fitowa yin aiki. Ganin hakan ne ma ya sanya muka yi ƙoƙari muka samu wasu daga cikin shugabanni na wannan kasuwa kuma ma'aikata na wannan kasuwa muka zanta da su. Ga wani dai nan bawan Allah wanda na haɗu da shi a cikin shagon shi da yake nan sabuwar kasuwa. Na tambaye shi shin waya aka yi hakan ta faru? Na ga duk ba aiki, mutane duk ana zazzaune, sai yake gaya mani kamar haka. Wannan rashin ayyukan da suka faru a cikin kasuwa, menene dalilin haka? Amma za mu so mu ji sunanka kafin ka ci gaba da yin bayani. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Rabi'u Salisu, ana sabuwar kasuwa Katsina. Abin da zan yi bayani akan wannan yanayi da ka iske na kasuwa shine mu inda sabon mu riga mun saba gaskiya. Saboda tana yin irin wannan din, sai dai a ce na shekarar bana abin ya riga ya yi yawa saboda mutane ba kuɗaɗe hannun su, yanayin rayuwa. Harkokin yanzu wasu ba ta bukukuwa suke ko wasu gyare-gyaren ɗaki ko wani abu makamancin wannan ba, kowa tunanin shi ya za a mai kula da kanshi ko iyalin shi ko wani abu makamancin wannan. Saboda yanzu halin rayuwar ya zama cewa ga bukukuwa da sauransu, amma mutanen ana kallo ma wasu ɗagawa ma suke ba don komai kuma suke ɗagawa ba saboda wannan halin rayuwar da aka shiga babu abin da za mu so ko a cikin sai da addu'a ubangiji Allah ka mu fita. To dama da shekara hakan tana kasancewa? Tana kasancewa, amma gaskiya ba kamar haka yadda muka gani ba. Saboda bayan gama zantawar da muka yi da shi kuma sai muka diba fannin da ake yin kujeru, wayyo Allah, shi ma na gan shi yau ga yanan ba kowa ba komai sai skeleton ɗin kujera, wato katakon ƙwarangwal ɗinta wanda aka buga ba a kai ga kammala ta ba. Hakan dai muka ƙara zagayawa cikin kasuwar, muka tarar da wasu ga su nan zaune, amma ga 'yan yaran nan su kuma suna ɗan buga aiki. Duk hakan na faruwa ne sakamakon shigowar ruwan damuna. Dama hakan in damuna ta zo
yakan tsaya aikin har tsawon wata ɗaya zuwa wata biyu. Daga nan kuma in aka dosa sai yanda lamba ta nuna. Na zazzagaya cikin sabuwar kasuwa inda naga gadaje kala-kala da kujeru kala-kala. Kai har ma dai na tambayi wasu daga cikin ma'aikatan inda suke gaya mani cewar suna ɗaukan ma'aikata kowa ya zo amma bisa ƙa'ida da sharaɗi. Hakan ya sanya na ci gaba da zagayawa cikin sabuwar kasuwa har na je na samu waɗanda ke aiki wanda ake kira da jalo. Amma aiki bai ba shi damar tsayawa muka tattauna ba. Ganin hakan ya sa muka samu wasu wanda muka ce za mu zo mu ɗauki shiri tun daga farayin da ake yin gado har ya zuwa ƙarshen shi, wato tun daga inda ake yanka shi, a haɗa shi, a kai shi wurin 'yan fila, a shafa mashi fila, a shafa mashi dos, sannan daga nan sai a miƙa shi zuwa wurin mai fenti. Daga wurin mai fenti ya kammala to ya rage sai cikin shago inda ake jiran mai saye ya zo ya saya. Bayan mai saye ya saya sai sai ɗakin amarya. Kai ma haka idan kana bibiye da wannan tasha tamu mai albarka za ka ga yanda ake. Farko dai zan sanya iyayena, ina gaida iyayena, ina maye na fata alheri cikin wannan sabon kasuwa. Muna mata kyakkyawan zato, ubangiji Allah